gashi yau an rubuta sabon tarihi. Albacete sun cire Real Madrid, sun sha Real Madrid, sun ci nasara akan Real Madrid for the first time a tarihinsu, abin da bai taɓa faruwa ba. Ta faru yau a Copa del Rey in a very dramatic style. Sun zo sun buga, sun yi fada, sun yi kokuwa, sun ci nasara, kuma they deserve to win. In a very dramatic style suka cire Real Madrid, abin da bai taɓa faruwa ba, abin kunya. Lalle Real Madrid sun batar da identity ɗinsu, duk wani abin da babu abin da ya rage mana, babu abin da ya saura mana. Inda har za mu yi losing, inda har Albacete za ta sha mu a haka, to babu abin da ya rage, lalle ba damuwan coach bane. The management, the parents, the players, the coach, da kowa ana buƙatar rehabilitation. Ya kamata a kai kowa asibiti, kowa ya kamata a kawo masa magani ya sha, don muna da babban damuwa wannan club. Da haka za mu ci gaba, za mu ƙara yin trophyless shekara 3, ba abin da ba za mu ci.